dabar soyayya. Dabar soyayya. Dabar soyayya. Ai dama na gaya maka cewa idan ka dawo duk wanda ya ci amana ta ba zan taɓa saurara mishi ba, amma tun da ka dawo bari aika ta tsiyawa. Ka yaro na ne, kash in na kashe ka ni mai asara. Baba kana ganin hanyar President ne? Mun ɗazu muna tsaye a nan har yanzu ban ga ɓullowan shi ba. Wannan hanyar President ne, dole ne sai mun karshe. Shikenan baba muna jiran zuwansa, yana zuwa wallahi sai mu irin sai mun karshe. Ba komai za ka hada yau. Kai An gaya ma ni alade ne za ka mun kiran alade. kai ka san mu suwaye ne muna kiran ka za ka ga mana haka. To da ma jira muke mu. wato ina shirin kama su kubbiya ashe kwaɗi suna biye da ni. To na rantse da girman Allah in oga ya san da wannan abun sai na samu matsala, kuma su ma wa'annan gayu sai oga ya kashe su. Dole ne mu sanar da su mu murmusa wa'annan ƙwarin. Kut ba ni da makami da sun sare ni din. Wai ni ina President ne ya shiga ne gabaki daya, ina ta duba su har yanzu ban kalle su ba. Amma dai ya kamata da duk yadda za a yi in kalle su, saboda akwai sabon da ya dace da shi. Sakwalu ma ɓat. Anta malulai. Waraf saraf. Waraf. Mai gida? To so an yi wa ɓaleri askin nan kuwa? A'a mai gida.
ina shirin nan da suka biya kwaɗi kawai suka biyo ni mai gida. Lokacin da kwaɗin suka biyo ka babu singere ne a hannunka, shi yasa nake gaya maka Firazdo, a kullum ka dinga kulawa, shi maƙiyi ko uwarka ka dafa masa ka bashi sai ya gaya maka ba manda, ka san da haka. Mai gida yanzu me abin yi, me ya kamata mu yi da wannan kwaɗi? Akwai yadda za mu yi da su, idan sun san wata ba su san wata ba, sai dai abin da nake so da kai ka ƙari so kawai zan gaya maka yadda za a yi. Sai kai lalacewar da har za ka je ka aiwatar da aiki, ka je haka hannunka ba san gero bayan kuma ka san akwai kwaɗi a gurin. Ina so da yau idan za ka aiwatar da aiki to ka tabbatar da cewa komai daidai. Yanzu gashi kana faman kama su biya, kwali suna faman tura ka cikin rami, me hakan ya haifar kenan. Firazdo, kada a sake irin haka. Gida ba za a sake ba, amma dai bari in shiga cikin neman ɗan huta. Firazdo, abin da nake so da kai daga yau idan na baka aiki kada ka sake mun wasa da shi. An gama. Idan ba haka ba ko barewa za ta yi gudu da kafanta. Bara ma ta yi mai gida, insha Allah. Wai yanzu yaron nan har shi ne zai ɓace mana, mu ɗauko alƙawari a oga wannan gayan ya ce zai tsallake, to wallahi na ɗau alƙawari sai na sheke shi, wallahi sai na sheke shi. Komai bari ɗan na'una in Allah ya yarda, na san ni ɗaya aikin ba zai yi ba, amma ɗan na'una idan ya zo insha Allah ina so mu ga bayan shi. Yaushe muka yi lalace wanda za mu sa zomo a gaba har ya kwace. Kai dakata, kai kana tunanin har wannan zoman zai kwace a gare mu? Insha Allahu inda na yawa alƙawari a oga, zoman nan sai ya shigo hannunmu. Abin kunya ne mu koma da oga wannan abin. Kana tunanin ya kwace bai kwace ba, in Allah ya yarda dan na'una inna rabbana no wala wallahi sai mun nemo gayan nan inda yake oga sai mun cika mar buri. Kai ana ka tunanin za mu ci albas a banza ne, to ƙarya ne. Gaskiya ne mu sa ta mu je mu nemo zoman nan. To mu sa ta. Wannan shi ke nan bai tashi bane. Kai, ka san dalilin da ya sa na haka? Saboda ka ci amana ta, kuma na gaya ma cewa duk lokacin da ka ci amana ta sai na yi ma rauni. Ka so ka zauna ka abu ne. Amma me yasa ka ci amana ta kuma ka dawo gare ni? Gida ba a san raina ba ne, amma abin ne ya fi ƙarfi na, yanzu na dawo gare ka, kai hakuri. Ok, na yadda da kai yanzu, inda har ka ce min wai ka ban haƙuri, na ji, amma ina so zan baka wani aiki, za ka iya? Za ka iya? Karbi, so nake ka kashe kanka da kanka a kaina, ka ce ka dawo gare ni, so nake kashe kanka haka, ka kashe kanka da kanka a gare ni. Dabar so, dabar so, dabar so, dabar so, yayya. Dabar so, dabar so, dabar so, yayya. Dabar so kashi na tara. Idan fa muka zagaya muka gane cewa gayen nan da shigo gari mun bar shi a baya, man da ni. Dabar so kashi na tara. Ko hudu? Idan gayen nan ya sha idan ba sai na halaka ku ba Allah ya tsinin dukan. To ai ba ce ku ce za mu tsaya ba. Ai tashi za mu fita mu je gari. Kai Firezo ai na kada wannan yaron ya feci. Dabar so kashi na tara.
Abba in dai sanadiya na ne dole sai ka tafi da ni in ba haka ba za su taɓa sake shi ba. Ki haƙuri Hafsa, zan tafi da ke amma sai gaba ki bari yanzu zan jan karɓo ganin ki tukuna. Dabar so kashi na 9. Mai gida. A cikin kifayen da ka kama, wanne da wanne ne a hannunka? Dabar so kashi na 9. Dabar so kashi na 9 yana nan.